yayi gaba gawar ta ce amintacce amintacce na ba kaloli aikin nan yayi gaba. Wannan ita ce madatsar ruwa ta Gwaryo wato dam. An kammala aikin wannan wurin a shekara ta 1984, kana an buɗe dam ɗin a shekara ta 1992. An yi wa wannan dam ɗin ciko na tsawon mita 20, kana yana da faɗin kilomita 12.5. Dam ɗin yana da ƙarfin ajiye ruwa da suka kai cubic mita miliyan 976. Wannan shi ne dam ɗin Gwaryo da ke nan sama. Wannan ruwan da kuke gani suke fitowa a halin yanzu, ruwa kan kai kwara biyu ƙananan hanyoyin ruwa biyu ke shiga kamar ke da ruwan suke shi. Al'umma da ke rayuwa a wannan wurin sun riga sun saba da mu'amalolinsu a wannan ruwa. Wannan ruwan ana maganar suna haurawa har zuwa hawa na 3. Gare da ruwan suke tsayawa a daidai wannan lokacin a ƙasa a wannan ana ganin cewa wannan ruwan halin yanzu ba su da ƙarfi ba su da yawa. Masana na ganin cewa idan ruwan suka haura zuwa nan hawa na 1 na 2 har zuwa nan. Ana amfani da dam ɗin ne domin noman rani ta hanyar tura ruwa zuwa ga manoma ta hanyoyin da kuke gani. A yanzu ƙananan hanyoyi biyu ne kacal aka buɗe domin ruwan su rage. Nan da sati 2 ana hasashen samun ƙarin ruwa saboda damana, kamar yadda wani masani ya bayyana. Yaban gwani ya zama dole, wanda suka assasa wannan aikin na dam tabbas tarihi ba zai manta da su ba. Gawar ta ce amintacce amintacce na ba kaloli